Barka da warhaka masu bibiyan zauren daga Kabir ɗan Asibiti. Sunana Amina Salihu. Shirin namu na yau rahoto ne da wakiliyar mu Hafsat Yakubu Musa ta ɗauko mana daga Jami'ar Sa'adu Zungur da ke Gaɗau a jihar Bauchi. Na taron da ƙungiyar ɗalibai masu karantar harshen Hausa da Linguistics suka gudanar ranar 5 ga watan Agusta na shekarar 2025. Ƙungiyar, kamar yadda wakiliyarmu ta ruwaito, ƙungiya ce da aka kafa don ciyar da harshe, adabi da kuma al'adun Hausawa da na sauran harsunan Najeriya. Taron ya sami halartar wakilin malaman sashen nazarin Hausa, Malam Husaina Adamu Gaɗau ya wakilci dukan malamai. Haka kuma Dr. Kabir ɗan Asibiti wanda aka gayyato daga jihar Neja ya sami halartar taron inda ya gabatar da ƙwarya-ƙwaryan lacca akan muhimmancin kafa ƙungiyoyin bunƙasa harshen Hausa da sauran harsuna a manyan makarantu. Wakiliyar tamu da ta halarci taron ta ƙara da cewa bayan laccan da daga Kabir ɗan Asibiti an tattauna akan bikin al'adun Hausa da haɗa bikin da ranar Hausa ta duniya da akan gudanar a ranar 18 ga watan Agusta na kowace shekara. Bana saboda jarabawa za a gudanar da bikin ne ranar 1 ga watan Agusta ta shekarar 2025. Abubuwan da za a gudanar a taron na bana sun haɗa da lacca, wasan kwaikwayo, raye-raye, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, muhawara, karrama zaɓaɓɓun manyan mutane da kuma baje kolin abincin gargajiya na Hausa. Kafin jawabin rufe taro daga shugaban ƙungiyar Abdulhamid Hudu Madaki, an karanto jerin sunayen shugabanni inda aka gabatar da su ga mambobin ƙungiya. Daga nan shugaban ƙungiya ya gudanar da jawabin rufe taro inda ya fara da miƙa godiya ga shugaban jami'a wato Vice Chancellor Professor Fatima Tahir. Sun cima burin kafa ƙungiyoyi, ya bayyana ta da uwa kuma kakar ƙungiyar Hausa don irin goyon bayan da take ba ƙungiyar a shekarar da ta gabata. Ya mata addu'an Allah ya ƙara ba ta nasara a harkokinta na ciyar da Jami'ar Sa'adu Zungur gaba. Shugaban ya gode wa shugaban tsangayar fasaha wato Dean Faculty of Art da kuma shugaban sashen harsunan Najeriya daga Kurera Garba, sannan ya gode wa Malam Husaina Garba Gaɗau da ya wakilci malamai a wurin taron, da fatan Allah ya saka masa da alheri na goyon bayan da sai ba wa ƙungiya. A jawabinsa ya kuma gode wa babban bako daga Kabir ɗan Asibiti na samun damar amsa gayyatar su, ya yi masa fatan Allah ya komar da shi gida lafiya. Ya miƙa dubin godiya ga malama mai kula da ƙungiyar wadda ya kira da uwa goyon marayu daga Nafisa Adamu Muhammad. Kamar sauran ya roƙi Allah ya saka mata da alheri. Daga ƙarshe Abdulhamid Hudu Madaki ya gode wa ɗaliban da suka samu halartar taron kuma ya ƙara gode musu na goyon bayan da suke bashi, sannan ya yi kira gare su da su ci gaba da bashi goyon baya don ganin an yi nasarar gudanar da bikin na bana. An rufe tan Allah ya ƙara ɗaukaka Jami'ar Sa'adu Zungur da kuma ƙungiyar bunƙasa harshen Hausa. Hafsat Yakubu Musa ta aiko mana da wannan rahoto, ni kuma taku Amina Salihu na tsara na kawo muku. Ku huta lafiya. Kar ku manta ku yi mana subscribe in ba ku yi ba, kuma mana comment tare da danna mana like.